bana bukatan komai. Ina so ne kawai na taimaka wa kaina da kuma kanwata. To sana'ar mu ita ce zamba cikin aminci. Kai? Hajiya, sata fa kuke kenan. To, za ki iya kiransa da suna sata. Amma da zai fi kyau ki kira shi da zamba cikin aminci. Me yasa kike so na kai kaina ga halaka? Matan zamani. Ke da ki haɗa hannu da ni. Mu yi maganin duk wani namiji azzalimi a duniyar nan. Babu sanayya, babu soyayya, babu tausayi. Aiki za a ya kai. Gawurtaccen kamfani na tsarowa da gabatar da wasannin kwaikwayo isassu CRC Movies suke tallata wannan sabo ɗaukakakke bisa kan awon ganewar ma'abota kallon nutsuwa. Matan zamani. Idan da ce zan yi miki kyauta wani irin tukuici zaki iya bani. Ba abin da ba zan iya maka ba. Ke kin yi ragon azanci kin dauka cewa ke kaɗai kika iya wasa. Biki san cewa kuma akwai dan wasan da yafi ki iya wasa ba. Matan zamani. Amma wallahi ƙarya nake. Layi koran mu za su. Kuma kike gani haka fes. Duk bulaci. Haba. Abin ma kuma wasan yara kenan. Matan zamani. An bari. Ya san ranka. Wallahi tal. Ni da na san ki a Lagos. Wallahi biki ya kani garin nan. Gobe ma da safi zan juya. Kuma sai na ganki da ƴan abubuwa ga su. Sai hajiyar mu uwar shagalallu. Babu asara ko faɗuwa a cikin harkata. Wahajiya. Barka da wuta. Matan zamani. Gani nake kamar kin daina sona. Me yasa ka ce haka? Saboda kin kike bani dama na turo gidanku akan magana auren mu. Amma gaskiya ga nan baka da dama. Ke dai faɗi gaskiya. Tunda ke ma baki aure ba. Amma me aikin ta ne? A NGO take aiki. Matan zamani. Yaudara. Matan zamani. Kasaitaccen shiri. Matan zamani. Da manufa ta gani a fata. Matan zamani. Da isassun jarumai da labarin ke tafiya a kansu. Matan zamani. Shiga soyayya ta dalilin ko so zane maka nuni kar ka ga zamburin iya takuna komai ya canza ga mu muna irin wani karni audokin karfe gaskiya ne sha'awar ra'ayinka amma ka tuno kyawun tafiya a yi ta da waige wanda ya ce zai ja dadin Allah tabbas sai ya ci kasa sauya salon rawa ruwa ya dake yan maza zai kuma zanga inda ba ko ya fi dan gida. Matan zamani. Aikin ki yayi kyau ne kyau. Matan zamani wanda ya shirya shirin da ilimi Naziru dan Hajiya. Gaba ɗaya ba na son sa. Na san me yasa nake tarayya da shi. Wanda ya ɗauki nauyi na yinsa Dini CRC. In yamma kawo ta nuna a hannunsa. Gaskiya kin iya kasuwanci mai tsada. Yana tafiya ne da hujjojin ganewar kowa. Ali Gumzak shi ya kasafta shirin don ba da haƙƙin kallo ga mutanen kallo. Walmata, ita ce. Matan zamani yana nan fitowa.